manufar kowace kasuwa a ko ina iri guda ce wato baiwa al'umma damar gudanar da harkokin saye da sayarwa na kayayyaki da abubuwan bukatu na rayuwa wannan manufa bata bambanta ba da ta kasuwar Baje Kolin da aka bude a birnin tarayya Najeriya Abuja a kwanan nan inda ƴan kasuwa na kusa da nesa suka halarci kasuwar wanda ita ce karo na 15 da ake shiryawa a Abuja sai dai da alama kasuwar wannan karan bata yi armashi ba sabanin abin da aka saba gani a baya wanda wasu ke ra'ayin cewa hakan baya rasa nasaba da tsadar rayuwar da ake fama da ita a halin yanzu da kuma rashin kuɗi a hannun jama'a a hannu guda wasu ƴan kasuwar da NCBN ta samu zantawa da su sun koka kan rashin ciniki da kuma yadda hukuma ta tsawwala kuɗi a shaguna ko filin da ɗan kasuwa zai samu ya baje kayan sa gaskiya wannan shekarar duk wanda ya shige ta a yanzu gaskiya abin ya canja fiye da kima kuma kasancewar su kansu yanzu yawancin chamba na Najeriya gaskiya sun hargitsa mana lissafi akan cewar kinga yanzu ga Kano ga Lagos ga Abuja duk za a yi a wata daya sannan kuma idan ka zo tsada gurin da muke fuskantar kalubale a yanzu idan aka zo sai a tsula ma kuɗi kai da ake duk wanda zai shigo daga waje ya shigo ne sai kaya da sauki kai kuma an zo an tsula ma kuɗin guri kinga ba ganin da aka sai da kayan ka da arha transfer na da yafi na yanzu kinga transfer nan yanzu ganin da zaki ya mutu saboda yanzu ni kamar misali a kaina daga Maiduguri na saso na kwaso kayan nan na dawo ga soron hanya ga kuɗin mota in dawo kamar wannan stand a bani 150 kuma in ka zo in babaka kin biya kuɗin da ransu suke so ba sai a yi maka wulakanci kuma abin da zamu yi fa saboda mu taimake mu junan mu ne ba wani abu bane tsakanin mu su ma su taimake mu mu ma mu taimaka musu ai mana sauki mu ma mu samu su ma su samu akwai kalubale da muke fuskanta a ita trade fair duk shekaru in muka zo trade fair kamar yau ka sai square meter naira 5000 shekara mai zuwa maimakon a ce maka 6000 sai a ce ma 8000 wannan abun shi kan sa da yawa sukan samu discouraging ba su zuwa ka duba bana zaki ka kasuwar kamar ta dan yilo bata samu population din mutane kamar da ba a gaskiya wannan abun ya kan dan tsaya mana a wuya eh gaskiya muna samun masu siya amma ba kamar da yadda muke shigowa ba kamar da yanzu idan kika shigo nan wajen ko ina zaki ga ciki yake da rumfuna da kuma mutane ƴan kasuwa kala kala amma wannan karin sai muka waye gari muka ga a cikin kashi 100 ma kashi 10 ma ba su zo ba yadda muke cika kuma gaskiya har ga Allah da dai muna dan samun mutane masu shigowa sosai su siyo kaya amma wannan karin gaskiya mun shigo ba mu ga yanayin yadda mutane suke shigowa kamar da ba gaskiya ba kasuwa yadda dai ake so haka a kowace shekara ana shirya kasuwan Baje Koli domin mutane su amfana su samu su sayi kayayyaki cikin rahusa sai dai kuma wani kalubale da aka fuskanta a wannan shekara shine kayayyaki sun yi arha amma rufuna sun yi tsada kasuwar Baje Koli ta wannan shekara kashi 30 kawai aka samu na mutane da suka halarci wannan taron sai mu Muhammad Duku NCBN Abuja